wa kowa arziki Zahra wuce. Ba Quraishi ya zansa nake yi wa tambari, fitilar gidan da aka yi wa kowa arziki Zahra wuce. To sallama gaishe shi ya ta gaban gaba. Kai wa kowa arziki Zahra wuce. Ba Quraishi ya zansa nake yi wa tambari, fitilar gidan da aka yi wa kowa arziki Zahra wuce. To sallama gaishe shi ya ta gaban gaba. To sallama ga adan nubuwar shugaba. To sallama kwalliyar risala ta yi ba. To sallama ga latifa mai asalin uba.
magana ce yake kamar wani fuffuke, karanta in fake da ayar na rike, batun Allah muke. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Kadai ka ji gidan da aka yi wa Allah daidai. Bakurashi